Alaikum salamu. San da zuwa. Lafiya babu jikin Allah. Ina fa lafiya. Wallahi bawan Allah na lafiya in fita daga gidan nan aka kawo shi ranga-ranga ba in ka ga shi nan tunda aka zo aka aje min shi. To baba ai ba za mu bar shi haka ba. To me za mu yi mashi? Baya magana bare mu san me yake ciki. Bari kirawo. To mutumin da ni bai ce mun komai ba baya to bare in san me za a yi a kai. Bari je ba za bari je kira wannan mai chemist din nan. To kai sannu malam sannu maka bibita ko sannu Allah ya baka lafiya Allah ya sa zakka ne sannu sannu yawa an ka samu sannu da su yaya yaya lafiya ba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Kuna ka ce fa. Ba wai wannan bane hajiya. Gaskiya hajiya sai dai ku dangana. La. Fa ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam na shiga. Waya annana. Waya annana na shiga uku da lalace. Na shiga uku. Allah haka ne. Da lokaci yayi babu tsimi ba da ba. Ko sakan ɗaya ba. Addu'a ita ce ga mamaci mafi alkhairi. Kuka tashin hankali duk ba shi ne. Sai dai mu ce musu addu'a idan muna kaunar su. Allah ya ji kan baba, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa ya huta. Iyayenmu gabaki ɗaya da suka rasu Ubangiji Allah ya musu rahama. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sai haƙuri. Su tara gaza ma mun haɗu da su sun ce da Allah in baka haƙuri. Sun ɗan yi wata tafiya ne amma sun dawo za su zo an jama. Akwai kallon su ma da suka zo. Haka Salmanu mai guga. Shi ma ya ce da Allah in ce kai haƙuri zai zo insha Allah.
zumuncin kenan. Zumuncin Ina kenan. ya faru da kai mai daɗi mara daɗi A ka yi ga murna. makoci shikenan. Yawwa na bakin ciki a taya Wallahi, jimami. wallahi. Sai dai fatan Ubangiji Allah kyauta namu zuwa. Amin amin amin. Na Adnan, kar ka dakata mutanen nan 'yan zaman makoki. Mm. Idan kaga za a takura ka, magana ta Allah a wannan rayuwar da ake abinda za mu ci ma ya muke. Ai ba ma za a takura amma takura din Ka ji kuma ko? takura har ta kai komai ma ya kare a gidan ba ga yanzu ba kowa ba duk sarrafa Kowa ya zo ya wanke hannu ya tsoma biyar. daman shi doyenar da aka da gidan ku sai ta wannan makocin shi ne kwana biyu da aka bayar kuma kaga yanzu ai kaga yanzu sun fara tafiya tunda yanzu da safen nan sun gaba Ban wani san me yake damun mutane ba. An maida mutuwa biki. Kana da shi ba ka da shi da an mutu kawai za a zo a baje kan tabarma a yi ta abin nan. Ha komai Allah zai yi mana jagora. yawanci ma za ka ga makota ba ma abincin safe Ba su ina Nan suke ake na zuwa rana na rana kai kaga mutane sun abin nan. Ba matsala mu karasa mu je ayo na tafiya dama dai shigan wa baba gaisuwar shi ne dama damuwa ta ba su gani. Adnan! Adnan! Zo nan. Ɗan kirki ɗan albarka. Adnan. Cewa ne bari in kirawo ka. Kaga halin da muke ciki yanzu tun bayan rasuwar mahaifinka. Ka gani babu wanda yake tallafa mana sai Allah, sai ma'aiki, sai kai. Adnan. Aikin gidan nan ne ya fara isa. Ka gani girma ya kama ni yanzu a gidan nan bani da wanda zan ce mai komin kwanan can. Ga wanke-wanke, ga shara. gaskiya Adnan me kake ganin za a yi a rage? ai ba matsala ba haba da wanki da wanke-wanken da sharar duka zan iya Adnan, na'am za ka iya kuwa? kin manta lokacin da baba ya kwanta rashin lafiya ba na je wajen bakin kasuwa ba ina aiki wajen mai abincin nan wannan ladi masifaffiya ba na aiki a wajen mai abincin ta ba to ai duk kusan kwanukan ni har ta tukunya amma ba na wanki tukunya da rana sai dare yayi To Allah ya ma albarka. To Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Kaga bokiti can gurin. Sake shi kike wani ƙara sallama sai ka ci wata bakuwar. Wallahi ya ni ce. Ina wuni. Lafiya lau ina gajiya. Ya mutan gida. Ga su baba. Lafiya ƙalau. Guriya wani. A ya sauri nake ai ba sai na shiga ba. Ba ki shiga ba? Sauri nake yi. Ya ƙarin haƙuri. To hakuri sai na iya za. To Allah ya ji ɗansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa mutuwa ga dukiya da rai. Allah mun gode sosai. Allah saka da alheri Allah ya bada lafiya. Ba da ma. Yaya ni zan wuce. Na ki tafi? To shi ke zan gaya baba ki. Mun gode fa. shikenan, Allah saka da shikenan, alheri. ya Allah ce. bada lafiya. Amin. Yawa sami sami. Na fito. Kamar ka fito da wuri. Ina da lecture ne 11 na rana shi yasa nake so in tafi da wuri. Ko shi ke. Allah ya tsare. Allah ya tsare. To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ina ka shiga kwana biyu nan har gidanku na je ban same ka ba. Wato ka san aikace ne na gida ya hana ni zuwa wallahi. Amma aikace sai hana ka zuwa makaranta? Komai fa yana da nasa muhimmanci. Alƙawari kai mun fa cewa yau fa zaka koma makaranta amma gashi baka je ba. Karatun nan shi ma yana da muhimmanci. Bai kamata ka bar shi ba. Gaskiya ne haka ne. Haka dai muke kan kokari mu dan cuccuɗa ne. Amma ai alƙawari kai mun ma cewa yau din ne zaka koma makaranta. To yau dai ba zai da gaskiya saboda aikacen da ke ina da saboda akwai wanki da zan yi da ban yi ba ko da ke na dai gama wanki amma duk dai dan Allah dan zuwa gobe dan Allah yau ba a ka daure idan Allah gaskiya ne mu je dama kawai ni ba zan je bakin kasuwa ne to amma tun da Allah ya sa ranka Wai na so ya labarin Adnan ne abokinka. Adnan yana nan kalau. Kwana biyun nan ne ba mu haɗuwa da shi kwata-kwata. Ta kai yanzu idan ina son ganin sa sai dai in ji gida. To in ce dai lafiya kalau. To lafiya kenan amma ba wani matsala ce sosai ba. Kawai kin san umma sai yanzu ta fita daga takaba ba. To ashe wai in ana takaba ba a san me takaba ta ringa yin yawan aikace-aikace da kanta in dai har akwai wanda zai taimaka mata. Wannan ya jawo yanzu da aikin gidan shi yake yi. Wannan ma fa ya jawo yanzu umma fa ko makaranta baya zuwa. Bai zuwa makaranta? Baya zuwa yanzu duk wani abu na makaranta assignment ne ko ɗauka attendance abin da ya kamata na CA ɗinsa ni nake ta kokari nake masa. Kawai abin da yake damuna yanzu shine an kusa fara jarabawa shine babbar damuwata. To Allah ya rufa asiri. Da kai umma ci gaba da saya mu da addu'a da ni da shi din dan gaskiya Adnan yana buƙatar addu'a yana cikin damuwa wallahi. To Allah ya rufa asiri. Allah ya tsare. Nan haka za mu zauna da kai ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mutuwa mai tonon asiri. Yanzu Adnan dan abin da za mu ci a gidan nan ya gagare mu. Ai haƙuri wallahi don wannan ko wannan din da na samu wallahi ba ki ga wahalar da na sha ba da ƙyar na samu wallahi. Da kyar ka samu ko? To shikenan. Tunda da kyar ka samu ka zauna ni in rinka fita yanzu. In je in nemo abin da zan ci. Ki haƙuri ba haka nake nufi ina nufin. To in ba haka ba in haife ka a ciki na in ɗau cikin ka wata 9 har da kwana 9 Adnan amma abinda zaka kula da ni in ci abinci Adnan ya gagare ka zan sake dagewa insha Allah. Adnan shikenan nagode mutuwa mai tonon asiri wallahi ta tona mu Jiya mun yi magana da Suleiman sai ya ce in zo nan bakin bus stop wajen da yan gargadin nan suke nima in dinga da motar wani ba ta insha Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ba abin da zan boye ma yau kuma gaskiya tsaye wanda zan zai na wani karye kaza yau tun da yau an taru aka taso gaskiya wato saboda abubuwa da matsaloli irin na gida aikace sun yi ba na tunanin zan iya karasa makaranta saboda wallahi babu tana matsa min sosai duk lokacin da zan je makaranta lokutan da nake samu yi aikin da zan samu wani abu ba su da yawa so duk na karar da su a makaranta to shi ne nake so dai me ya zafi akan me zaka ce zaka bar karatu wannan maganganun da kake yi
ba su zama hujjar da zai sa ka bar karatu ba. Zan ɗora bukata ta ce akan tata. Ita ce mahaifiyata kuma ta ce ga yadda take so. Da Allah tsaya Adala. Da ni da kai mun san rayuwar kowa. Ka sani ni kaina bani da mahaifin nan kuma ba mu da shi. Amma haka ake buge-buge da ni da mahaifiyata muke samun abin da za mu rufa juna kuma haka nake karatu. To ai kai mahaifiyarka tana da understanding kullun sama albarka take. Kullun yaba ma take amma ni ko na kai kwashe min albarka take. Kullun kaga wannan ba zai zama hujjar da zaka ce wa zaka bar karatu ba. Kar ka manta a semester karshe fa muke. Idan ka bar karatu shekarun da muka yi bayan muna wahala sun tashi a banza kenan. Ya kamata a ci gaba a daddafa a rarrafa maga mun karasa wannan karatun insha Allah Allah zai dube mu zai baka damar da zaka gama wannan karatun ban ga dalilin da yasa zaka bar shi ba ai Allah da zuciya yake aiki kai dai ka iya bakin kokarin ka wajen kyautata mata da binta sau da kafa abinda Allah ya ce shine in dai iyaye abinda bai kaucewa Allah da annabinsa bane ma'ana addini ko kuma ya saba wa Allah da annabinsa da abin da suke so a yi musu ita kanta ba za ta hana ka karatu Allah zai dubi zuciyarka to kada insha Allah. Yawwa Gaskiya ne ka gaya gaskiya. insha Allah sai mun gama karatu ne. In ba ƙara sabo kamar ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana sai mu tafi neman ilimi ko da abin nan sun to kuma kai yanzu kana neman ilimin kuma shi kenan saboda wani abu na rayuwa sai ka ce ka fasa wata rana sai labari dan uwa ba komai a lallaba ta ita ma a rabu lafiya kaga cire wannan abun a ranka riki Allah saki komai ka riki Allah zai shiga cikin lamura Allah da wani lokacin ba ta baka da Allah da ka san ku tafi ta baba No. Baba. No. Fatima. Gashi. Menene wannan? Kudin baya. Ga wannan ne aka samu. An samu sai na samu na kawo. Adana. No. Me ka mai da ni? Watan ka mai da ni mage ko? Shi ne ka je ka so min abinci a cikin leda? Saboda bai kada in ce sai na zo gida ne na koma. Gari ne. Amma an sa kuli-kuli da man gyada har da salak da aka sa. Bari da kokon nan. Na gane yanzu na san matsayina a gurinka. Wallahi na san matsayina a gurinka. Watan matsayina yanzu ka gaji da ci da ni. To shi kenan, tunda ka gaji da ci da ni, to ni kuma zan rinka fita ina nema ina ci da kaina. Kai ma idan ka fita ka nemi naka ka ci da kanka. Ba ki haƙuri. Ki haƙuri. Ba haka ne. Bari in ɗauki tangaran ma in juye miki a ciki da Allah. Ɗauke min shi daga nan. Ba ki haƙuri. Ni ba haka nake nufi. Ɗauke min shi daga nan. Nace ki haƙuri. Ki haƙuri. To ba zan ci ba. Na ƙoshi. Haba malam ji mana. Haba lare. Bi na zaki kanti ne? Har waje kina bi na inda me ka biya ka lare dan Allah. Malam to ka bani mana.
Tunda na tambaya a bani mana. Yanzu Lare akan kuɗi kike bi na irin wannan abu har waje? Me yasa yake haka Lare? Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana. Wai ke mahaukaciya ce ne? Wace irin mahaukaciya ce ke? Baki da haƙuri, baki da hankali. Wannan kina bi na akan kuɗi. Ka ga malam dan Allah ni ka daina ce mun mahaukaciya, ni ba mahaukaciya bace. Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana. Me yasa yake haka Lare ne wai? Wai me yasa baki da hankali da ke? Akan kuɗi sai ki zama mahaukaciya? To ki ga mana saboda dan girman Allah ke fitar kyale ni. Ki kyale Lare dan Allah. Dama haka za ka faɗa mana ka ce ba ni da hankali, ba ni da hankalin. Ba ni Akan da kuɗi? hankali. Ha ba Lare. To ki haƙuri bari in na dana samu abin da zan kawo miki. Yanzu bari in je kantin. Ki haƙuri take. Kullum haka kullum kai sai ka ce babu ka yanke wa cibiya. Kullum kai kenan a babu. Ni wallahi na gaji da wannan babun taka. Babu abin da zai sa ni in ɗauki babu in yaba a jikina amma kai kullum tana jikinka. Ni ba zan iya ko wallahi. Adnan! Ina kake? Zo nan. Sarkin bacci. To na tashe ka. Baba. Na'am. Wallahi. Dole ne in kira ka aiken ka zai. Ka je shagonsa. Ka ce ya baka sakon da na ce ya bani. Ya baka ka kawo mu. Maza ka je ka karbo mu. Kin san baba in aka je wajensa da safe sai ya ce bai ciniki ba. Ya ce in za a je magana kuɗi a dinga zuwa da yamma kin san. Adnan. Ka je ka karbo mu ni na gaya maka na ce ka je ka karbo mu. Kaga ka je na ce. Za a ɗauki hali irin na uba. Ka tafi mana. Za mu ba mu ce ta yi kulu. Magana wai kuɗin. Lare wace irin mace ce mara haƙuri? Wace irin mace ce mara haƙuri? Mun yi magana da na ce mata ba ni da kuɗin nan, ba ni da su. Yanzu sai ta sake aiko ka? Haba Adnan. Kisa take haka. Ko kuma kawai jiyan biya mata dai ba a samu. In ka je kuma ka same ta ban san abin da za ta faɗa maka ba. Kai kanka sai ta maka masifa. Zo ka zauna in Allah ya sa na samu ɗan ciniki sai in aika maka. Sai ta yawa shiga ce ka zauna. Ka gane ko? Ka ga maganar waken nan. Wataƙila shi yasa ba ka ciniki. Ka ɗan yi ragi ba. Wajen Usman 800 ne, ka kai naka 900. To na sata ne ake kawo musu. Rage kuɗin waken nan Allah. Sai da kasa sukari mai yawa. Mutane ba ka san su da su. Adnan. Na. Wai za ka kammala karatun ka. Ai duka bai fi wata 3 ba. Kun kawai fa. Wata 3 Adnan. Allah. Ashe kin ji abun ya zo kusa. Saura wata 3 can. Adnan. Allah idan maka da nufin ka Adnan. Allah idan maka da nufin ka Adnan. Ai baba mun samu aiki. Buri na kai zaman ka a gida ba. Ba ku je ko ina ba. Ni zan fita in samu muku. Zancen sai da kanamfari da masoro ko aunar da citta baba ya kare. To kin ji dai Adnan da abin da yake faɗa. Allah ya tabbatar maka da alheri. Amma Adnan in ban fita ba in na zauna sai a ga wani ciwo ya same ni. A banni in zama na a kantina. Kuma Allah ya mana zaɓi na alheri. Kai Allah ya baka matsayin da duk kake bukata. Kai ne sanyin idaniya ta Adnan. Ko me yasa babu kullum inda muna shan koko da kosai sai ta ɓata rai. Amma in muna shan shayi da biredi da kwai sai ga tana ta dariya tana ta fara. Adnan kai hakuri. Bahaushe ya ce duk wanda ka ga uwarsa duk wanda ka ci ya ce uwarsa na da kirki to ya tambayi ubansa. Duk wanda ya ce uwarsa na da kirki ya tambayi ubansa shi ya san halinta. Idan ka ga idan ka ji na mutu wannan ce ta kashe ni. Ba ni da wani abin da zan mata in daɗa mata. Ban san abin da zan yi mata in daɗa mata ba. Kawai me yasa? A'a ba ni da kuɗi. Ita kuɗi kurum
ta sa a gaba. Wannan musifa da mite kama shekaru irin naki madadin ki haƙura ki zauna da mijinki lafiya a samu a cika da imani. Me ya kamata ki kona kanki zuciya, ki kona mijinki zuciya, ɗanki yana kallon ki ba daidai bane wannan abu da yake yi. To baba ya take? Tana da kirki mana wajenka. Tana da kirki wajenka. Ba zan ce mata ba ta da kirki ba, amma ni na san halinta wajena. Ni na san halinta. Baba ta kace dai tana da kirki ne. Da kwa tana da kirki. Tana da kirki. magana wannan dare da aka santa. Ai dama wata mata ce take so ta rike ta kuma haka dama ba ta taba haihuwa. Allah sarki rayuwa kenan. Wani na nema Allah bai bashi ba, amma wani ya samu amma yana wulakantarwa. Haka rayuwa take. Wallahi. Sannu ku dai. Yawa sannu ku lafiya dan Allah dan Annabi ku taimaka min. Dan Allah mijina ne ya mutu. Allah ya taimaka min da abin da zan rinka ci. Allah ya ji kansa. Amma Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Amin. Wai ba kun san wani abu? Wannan anya ba matar Malam Inuwa bace mai shago. Ai ko wannan kaman babu Adnan. Ita ce wallahi. Na bi da ban tarar da ke shi ne ci. Kai. Me za ka aje wannan abincin? Kakka kuskura ka aje min abincin nan. Wallahi in ka aje min shi wallahi sai na ɗauke shi na kiba maka shi aka. Ni tantabara ce za ka kawo min shinkafa ka ce da ni in ci? Kaga. Kowa ya ci tuwon gidansu. Kai ka ci naka nema in ci nawa ka ganawa. Alhamdulillah Allah na gode maka. Ni Wallahi baba na san wajen su uwale kika je kika jira a layin baran nan kika zauna kina bara. kai bara waye gaya maka bara na je? To ni ba bara na je ba. Maula na je kuma an bani kuma na so abin da raina ke so. To baba bara da maula aiwa da kani ne baba. To ai ni ba na kasacciya bace. Karka kuma gaya min na je bara. Karka kuma. Kuma maulan ma ya girma bara saboda shi maula da karfinka da komai kake. Amma bara ma sai ka dan na kasatu wannan ma a fitar sa. An na fi karfin bara wallahi. Maula ce na je na yi. Amin. Tuntuni na roƙi Ubangiji ma ya ɗauke rai kafin in zo in dinga ganin irin wannan baƙin cikin da nake gani a gidan. Adnan. Da na riga na ɗauki da ma ni ba a ma Adnan. A'a. Haba Adnan. Kar ka je kai sabo mana.
musulmi na kwarai baya yi wa kansa fatan mutuwa. Allah ya hana bawa yi wa kansa fatan mutuwa, kuma Allah ya hana bawa ya yanke ƙauna daga rahamarsa. Ka daina faɗin wannan magana. Kowa da inda Allah ya jarabce shi, kowa da irin tasa kaddara. Kai haka Allah ya kaddara maka, sai dai kai addu'a ubangiji Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawa. Na babanmu daban yake. Ina ganin wasu iyaye ni ban taɓa ganin irin wannan na mahaifiyarta. Ban taɓa ganin uwa kamar wannan. Adnan, uwa ce. Ita haka Allah ya yi ta, kowa da irin yadda Allah ya halicce shi. Ita nata halin daban yake. Kuma duk da wannan halin da take maka, dole ka bi ta, ka lallaba ta, ka rabu da ita lafiya idan har kana so ka ga haske a rayuwarka wallahi. Ba kai ba fushi da ita wallahi. Kai haƙuri. Me kika dawo da wuri yau haka? Aikin sa umma ya muka fara jarabawa. Me kika kin dawo da sauri? Umma ita har abincin ma bake gama ba? Wallahi ban gama ba, yanzu dai gashi na akan wuta. Bana shiga ɗaki na ce dai sai na zo Yau da da kai maza. ƙara. Kaga Legas ba kamar Abuja ba. A taɓa zuwa Abuja? Wallahi Adnan, wallahi ba zai yi ba. Kuma sun jina da komai, baba ki dinga tafiya bara. Kina zuwa kina bara baba, haba baba. Kai, idan ka sake cewa ina bara sai na ci maka mutunci. Ni ce nike bara? To ni ba bara nake zuwa ba. Yawon maulata nake zuwa. Baba, ni na ganki da ido na. Da ido na ganki. Kuna zaune kin sa wannan farar tasa a gaban ki. Ina kallon ki baba. Kai, ba ga mu ake ba. Adana, ni fa ni na haife ka. Tunda ka kasa da ni, Adnan kuma shine kai ka isa ka hana ni in tafi yawon maulata. Yanzu baba so kike kenan in je duk yanda zan samu wani abu. Ina kama ni aka daure ko aka kashe a can haka kike so. Shikenan. To yaya nawa ne aka daure su akan iyayensu? Menene a ciki? Tunda dai ka kasa da ni, to ka bar ni in tafi yawon maulata, in nemo in so abin da raina yake so, in ci abin da raina yake so. Baba, yanzu ke ba ki tunanin ma abokaina su ganki. Abokaina su ganki me za su ce, me za su zo, ni me zan gaya musu. Mutum ya dinga cewa yanzu na ga baba kana bara, na ɗauki kwandala na bata. Kai, shi ne farin cikin ki. To na je gurin abokanka ne? Ni ban je gurin abokanka ba. Kuma ni da kake gani na yawon maulata da nake yi, ni ba na kwandala nake yi ba. Na 1000 nake ko 500. Ni ba na kwandala nake ba. Abuja Lagos. Kai wani menene haka? Ya kake nema ka takura kanka ne? Ba komai. Ya za ka ce min ba komai? Ina ta surutu hankalinka gaba ɗaya baya guna? Wannan tunanin fa ba shi da amfani. Wato wallahi wani lokacin ba na sanin lokacin da nake afkata sai dai kawai ganna a ciki. Wallahi sai dai an taɓo ni kuma sai. Na fahimci ka. Amma ka sani ita rayuwa a kullum akwai kalubale a cikin ta. Idan ka ce za ka zauna rayuwarka ba kalubale kai wa kanka ƙarya. Allah yakan jarabci bayansa ta hanyoyi daban-daban. Imanin ne yake gwadawa. Shin baka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau ba? Shin kana fushi da Allah ne? Yanzu wannan tunanin da kake dora kanka, idan wani ciwo ya zo ya shige ka kuma kaga fushi kenan, shi kansa kuɗin magani aiki ne. Don Allah, don Annabi Adnan, ka rage wannan tunani. Kawai na riga na shi. Fara taunawa. In kana dan tauna wani abubuwa ba za ka abubuwa ba. Kana ji ko? Duk ba da
Wani irin abinci ne wannan ka tsomo? Wallahi babu ba haka bane, wato kin san kin sa ni wanki da safe. Ku tsaya da ni ina wankin shine ka je wajen aikin na makara. To dan wanda na samu ne wallahi ba ba. Shi zai ke gana shi wannan. Na yadda yanzu watan kame da ni ma tinkiya. Ka gama abincin da ka tsomo. Saboda na sa ka kama kara. Baka je gurin aiki ka samu kuɗi ba ko? Shine ka so min abinci wanda ba mai daɗi ba ma. Shikenan. Dan wankin da na sa ka ne. Kama kara. To daga yau sai yau. Na daina sa ka aikin komai a gidan nan. Ba haka bane. Ba haka nake nufi. Ina nufin dan dacci ne haka dai a hanya. Ya haƙuri. Gaba ki haƙuri. Haka ne. Wannan fa shawara ce ka kawo da kyau lafiya. To, kuma duba ne na ga cewa ko da mun gama karatun nan, dole sai an yi zaman jiran aiki. Idan Allah bai sa an samu ba, to wani sabon zaman kashe wandon ya samu. Kina kallo dai makocin mu Maniru, kina kallo digirin nasu yana nema ya tashi ya zama a banza. Gaskiya ne. Yaya, me yasa ya Adnan ya daina karatu ya koma leburanci? Ka ji min wannan yarinya. Sai ana cikin magana yarinya sai ki tsomo mata wata magana. To leburanci ba sana'a ba ce? Ko kin fi so a yi karatun a zauna ba sana'a babu karatu? Idan ya ce zai zauna ba ciwon zuciya ba, jikinsa ma duk ciwon zuciya. To amma umma ai ba wani abu na faɗa ba. A'a kin ce. In ba gulma ba mecece wannan? Kina fa zaune a cikin gidan nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Kina ji muna maganarsa da umma irin yadda ya tsinci kansa a rayuwa. Idan bai tashi ya nema ba, wa zai bashi? To, ai ta rayuwa shine in dai Allah ya baka rai da lafiya ba abin da zai hana ka tashi ka nema. Sai dai mu zuciyarka ta mutu. Wallahi ya baka ga yanda ya ban tausayi ba, musamman ran da na ganshi yana dukan bulo. Ka ga yanda ya wani wujiga da shi. To, yar ai jikan na saba. Ki ƙara shirya sabon jin tausayin wani. Domin ni kana da kika ganin magana kika ji muna yi da umma, leburancin zan fara. Ni umma da za mu samu wani ya zo rufa mana asiri ya kwashe wannan uwar surutun da hankalin mu ya kwanta. Komai naki na surutu? Ai ka san ita duk lokacin da aka yi zance aka ɗauko zance irin wannan. Bakin ta mutuwa yake ta shiru. Ako za mu ta yi. Yawwa asirin mu ya rufe. Kayan sai ka ce a kwaikwaiwa? Ba kai zance. To yanzu mun yi da su gobe idan Allah ya kai mu zan je in fara aiki. Sai a tsaya da Allah. Ba komai Allah ya sa a fara sa. Allah ya albarka. Allah ya bada abin da aka ji. Ai wace dole sai an tashi an nema. Gaskiya. Ba ka ba bakin ciki kadai na wannan sai ya kashe ka. Gaskiya. Haba akan me baka gaya min abin da yake faruwa ba? Kullum in zo ina ta magana ni kadai ne mai matsala kamar tourist da kai. Ka manta ya muke? Ka manta alakar mu? Ni a tunani na Adnan da ni da kai mun zama yan uwa. Ba abin da ba za mu koyo wa junan mu. Amma wato ba yadda ban yi ba irin ban fiye son ka san yau da gobe an ce sai Allah. Wani abin dole ne kai yadda Allah amma bar wannan magana a daina maimaita ta da Allah kawai tashi mu tafi gidan mu je gidan mu. Wahala ce ba na so. Wahalan me? Wa za ta sa wahala?
Assalamu alaikum. Hausa. Yan makaranta. Manya-manyan yan makaranta. Yau wasanni. Kuma. Garan ba sai zai ake. Garan da ake da asuba. Yanzu kuke garan. Wannan bishiyar ke gano da za ta ke da yi. Kuma wannan ce? Kada ta yi tare da Yawwa. ai bari in baje. Ba gara ake nuna mun ba. Gani ban ga komai na karo da karo. Ke. Yawwa, ka ji magana kenan. Wannan shine sanni da zuwa da ke. Yau kai a gidan nan? Wallahi. Na wani lafiya ko? Na mutan gida. Kwana biyu. Wallahi, to, ga mu nan ne. To Allah ya ba su. Aikin dole ya fi da Yanzu ma ni na shi bai iya yi. Ko? Ai to da bai. Surun ka sai surun ba. Allah ya ba ka. Yanzu kuma mutane abinci haka babu ruwa, haka ake cin abu za a fara cin abinci ba ruwa? Wallahi ya kama da kai. kai ka san wannan. Wanda ruwa. Kana jin kama. Wanda ma ai sai ba abinci ba. Ko? Ina da hankalin gidan ne. A ganan, ɗan girman Allah, ka ringa zuwa gidan nan kana karɓa abinci. Ko ina nan ko ba ka nan, gidanmu gidanku ne, gidanmu ne. Ko ba haka ba, ni yanzu ba zan iya zuwa gidanku in ci abinci ba? Bai kamata ka ringa kanka wannan mutum haba da. Rarrakakken ciki ma da kanu ne kakka da mu. Ni ba fa damuwa ta abinci ba fa. Ba fa abinci ne ya dame ni ba fa. Baba bana da ta zaki samu albarka ne na kawo abinci da man shanu da komai. Na da ta zaki ce haka nake so kuma Ka san abin da nake so da kai? To daga yau sai yau. Daga yau sai yau. Ka rinka bani kuɗi waɗanda zan rinka ɓatarwa. Wallahi ba zan zauna abu sai dai ya wuce ta gabana ba. Ina da kamar kai ba. Ki haƙuri, ina so ki gane rayuwar nan ta yau. Wasu suna neman ɗan abin da za su kai bakin salati. Ɗan abin da za su kai bakin salati babu wallahi babu. Wasu kuma ɗan abin da suka samu da daɗi ba daɗi. Ko da gishiri ko da suga za a sha. Burabusku ko da gishiri ko ba magi ko menene za a kai. Biredi gaya za a ci. Tuwo gaya kanzo baba duk ci ake. Dan abin da ya samu haka ake zama lafiya baba. Kowa shiru yake in ka ga mutum sai ka ga kamar ya ci wani abin da yake so amma shi ya san me ci. Ni kake gaya wannan maganganu? Watan ma a takaice ma dai ban san ma Allah ba kenan ko? Kuma ba na jin tsoron Allah ko? Shi ya sanya kake gaya min wannan kalmomin magana? Ki dinga dan samun albarka. In kina samun albarka duk wannan kuɗin da kike faɗa sai ki ga Allah ya bani su. Amma kullum kwashe mu albarka kike. Ko aiki nake bana sati an kore ni. Saboda baba bakin ki dafi ne. Amma in kina cewa Allah sa ni alheri, Allah sa maka albarka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. To sai ki ga na samu sa'a. Amma da ka fita to gashi nan zaka fita. In ka zo kaza. Kana ji na? Dole ne ka samu irin wannan. Ni dinnan da ka rena, tun da rena ni kai. Ni dinnan da ka rena to baki na dafi ne a kanka. Kuma wallahi na gaya maka, wallahi tallahi damuwa ta kuɗi. In dai ba za ka rinka ban kuɗi ba to kullum ba za mu rinka samun sabani da ni da kai. Wallahi sai yanzu na tuna da maganar da babu yi wallahi. Yace dama in na ganshi Kai, oh, ka tuna da maganar da babanka ya gaya mun baka ba? Kai ma shi ne yanzu za ka ringa gaya mun ko? Ya yi daidai. To bari ka je in gaya maka wallahi wannan bakin nawa dafi ne a kanka. In dai ba so kake yi, in dinga tsine maka ba. To ya kamata ka rinka min abin da nake so. Kamar sa albarka.
Baba yanzu nan tsitsi baya wahala a wajen ki wallahi. Kai mun abin da nake so. Ka gani zan gaya maka. Ba na abu ba zan fara sata Allah. Zan fara dauke. Kullum ka ni ina ruwana kai satar ka mana ni dai in za ka bar kuɗi ba ruwana ni to ni ina ruwana. A'a. Kai sata in kaga za ka iya. Sata ma ai ba ta rago ba ce. Ina kama ni. Za ka gwada ko? Yace babat. Za ka gwada ko? In an kama ni. Ka gwada. Za ce ga uwar. Abada. Sha mana zuciya. Ka kasa rike uwarka da ɗan kuɗin da za ka rinka bata tana kashewa suna gagara ka. Umma, wai dan Allah me yake damin ya Adnan? Kullum kamar mara lafiya. Haka kina gan shi bashi da lafiya? To gaskiya Umma in dai haka ne akwai abin da yake damunsa. Ku dama ke yanzu ba abin da yake damun ki? Ai a duniya daga ga dan adam kowa da abin da yake damunsa. Akwai wanda damuwa zai iya boyewa, akwai kuma wanda ba zai iya boyewa ba. Umma baki je da nake jin tausayin sa. Kin ga ni ba na son wannan zaran surutun naki da kike mai yawan nan. Ke ba a raba ki da surutu. Kin san dai bamu da ruwa a gidan nan. Ko na sallah bamu da shi bare ma na dora girki. Tashi zaki je ki dauki abun ɗiban ruwa ki tafi ki je ki samu mana abun ɗiban ruwa ki zo kuma ki dora mana sanwa. To amma Umma tun yanzu ki bari a jima mana. Amma da kin san yayanki ya kusa dawowa yanzu yana dawowa kuma abinci zai nema. Za su dawo da Adnan? Ban sani ba. Ni ban sani ba. Yarinya sai su shegen surutu ya ce ga abin da ya dame ki da wanda bai dame ki ba duk faɗa ki. Ana son wallahi a dinga damuna. A'a, alaikum salamu. A'a. Ta je kasuwa kenan ko? Wai kasuwa kike so wata To. Ikon Allah. Ina dai ta yi min gaskiya. Kai. Yau kan kasuwar tata ta yi zaɓi mai kyau. Ai, wannan ma ta yi. Kaga. Kana ji? Idan ka tafi gida yanzu, ka ce mata, wai duka atamfofin ma ni ina son su. Ka ji ko? Ka ce amma ta turo min wai mai hankali babba ya zo. Ka ji ko sai ya gaya min kudin. Ka ji ko? In ka je ka ce ina gaishe ta. Ka ji ko? Yaya. Okay. Kai. Kai. Biyar kenan. Ai ko yana so ko baya so wanda haka zai cike musu kuɗin su sai ya biya. Haba. Ai ko ɗaya nan ba zan mayar ba. Ina kwana? Lafiya lau ina gajiya. Ki ce babban ɗaliba za a fita makaranta kenan. Kar ne ma kana ganin na kusa makara. A da Allah. To. Ya Adnan. Shi ne je da ku tashi da gurin aiki baka biyo ta gidan nan ba. Wallahi jiya abubuwa ne suka yi yawa amma kake da yau ina nan. Lallai ai koyo ni zan girki a gidan nan. Da gaske? Ki ce yau za mu ci special girki kenan. Za ku ci abincin da ba ku taɓa cin irin shi ba. Kin ma iya girki ba? Kin iya da gaske? Da ban iya ba. To shi kenan ba matsala. Bari zan ce sai mun dawo kenan tunda mun ma fitar da mu. To shi. Gara ki je kake makara. Umma, mun fito. Da wuri za ku wuce haka? Dole sai mun fita da wurin.
Ubangiji Allah ya tsare. Amin. Allah ya kiyaye. Umma ga wannan dan Allah sai dai ki haƙuri. Ku da za ku hau hanya. Ba komai umma wallahi ji a garin ne sai a hankali. To ka da ƙara da wannan. A'a umma. Ni wannan ya ishe ni. A'a ni a gida nake. Wannan ya ishe ni ko ku ƙara da wannan. To umma na gode. To Allah ya tsare. Amin. Allah ya kiyaye. Amin sai Allah ya dawo. Mun gode. Amin Allah ya tsare. Kun ji ko? Allah ya tsare. Allah ya kare. Amin umma sai mun dawo. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Dawo lafiya. Ni ban gane ba. A babu yau dai za ki gane. Ai ba haka kawai mutum ya fito zai. Ni ma wani ɗan ƙaramin ɗan tattali babu in ba ki sani. Ko kuma wani ɗan ƙaramin ɗan gwate ne. Me wani? Da me kira? Ba ni. Ba. 30 ce fa. 30 ɗin. Ya bari dai sa a ji ko rufiya wata na siya. Kar ka siya. Wallahi kar ka siya. Yanzu nan wannan. To yanzu baba dai na ji a haɗa da 30 ɗin kirki. Yanzu dai a dai samu albarka dai ko yau. Yau ɗaya dai amin addu'a. A wannan zan maka addu'a in sa maka albarka. Kai addu'a fa ba wasa bace. Bari ta bakin nan nawa da na haife ka. Ba zan bayar ba. Ba ruwa za ka sha ba? Yanzu babu shi kenan ba shi rike. Ni da yanzu amin addu'a kawai shi kenan. Zan maka addu'a. Amma kana so rin maka addu'a? Ba sosai ka. Ina magana da kai. Mana. To baba ni addu'ar nan ko cinikin ta zama dinga yi. Ni cinikin addu'ar nan ma in dinga biya kawai. Me ko a ce ni ba taɓa samun albarka ba ko biya sai in. To ai baka ba da abin da za a rinka sa maka albarka. To me ciniki? Yanzu in za a ce min Allah Ubangiji ya sa maka albarka. Duk abin da ka fita ka sa hannunka Allah ya dafa ma. Nawa zan biya? Ka san addu'a fa ba wasa bace. Addu'a zan zauna ina yi maka addu'a nan Allah ya maka albarka, Allah ya da kai lafiya, Allah ya kai ka lafiya, addu'a 500. A'a. To baba ni ba danki bane. Wanda na ne fa kai. Ai ko ba komai ana wani gida rigi. Kana son addu'an nan? Kwarai ka. To kullun garin Allah ya waye ka ba da 2000. Wallahi ni kuma zan yi maka addu'a duk zuwan ka da dawowa. Yanzu nawa ne wurin ba? Na? 30 ne. 30. Yanzu sura 1700. Yanzu sura 1770. Haka. Abin da za a yi. In na ciko sai ki mu addu'a. Yanzu na fara biyan kuɗin addu'a. Yanzu a nan jikin ka ba ko? Yanzu a yi babu ko kina bin 30 din kin ɓaci ɗan goma ma da zaki ba ki yanzu abin da za a yi zan fita a ce ma a da lafiya ko na wannan in fara ragewa tunda na yi deposit din haka ne to je ka mana ka gani kawai je ka na ce ka je ka gani in ta cika 2000 sai ki mun addu'a gara ai haka ai a ce ni ma dai ko su ɗaya ne dai a samu albarka ka gani ma ba zan rinka damu ka ba ni kuɗi ba ka gani ba zan biya wallahi zan biya to amma baba na 200 a dan mun da kana sanya ni je ka je na gani a'a to ban ce je ka gani ba cewa ne dai ka je to na je Allah ya haɗa da uwa Allah ya haɗa ka da uwa ne. Ban ce komai ba baba. Umma, mun fito. Da sai mun fita da wurin.
tsare. Allah ya kiyaye. Kuma ga wannan dan Allah sai dai ki hakuri. Ku da ya ku hau hanya. Ba kuma umma wallahi ji a garin ne sai a hankali. To ka da kara da wannan. A umma. Ni wannan ya ishe ni. A'a ni a gida nake. Wannan ya ishe ni ku kara da wannan. Allah ya tsare. Amin. Allah ya kiyaye. Amin sai Allah ya dawo. Mun gode. Amin Allah ya tsare. Mun ji ko? Allah ya tsare. Allah ya dawo. kare. Amin. Sai mun dawo. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Ka dawo lafiya. Baba! Baba! Kai! Haba, menene haka? Za ka dinga kwada min kira. Ai yau, ko ki faɗa, ko ki samu albarka yau dai zan saki farin ciki. Gidan Allah wani gidan da kasa sai ka ce mahaukaci wani kafcecen abu ka kafta shi a fuska. Saboda ɗan garin kwakin nan da na kawo miki, na san in kika ta. Garin kwaki kuma. Na san kina son gari ba ma na haɗa da gida. Ki ƙasa da kuɗin nan. Albashi aka biya. Albashi. Barai kam. An biya albashi. So, na ce naira ɗaya ba zan ɗauka ba zan kawo miki gashi na in kin ga dama ko 1000 ki ba in kin ce ma ba za ki ba komai wallahi. Amma yau na san zan saki farin ciki. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah yi maka albarka. Min baba. Allah yi maka albarka. Yau baba tana samun albarka alhamdulillah. Allah ubangiji ya maka albarka. Amin amin. Ai mu in dai harka da kuɗi to sa albarka ba zai wahala ba. Amin baba. Yanzu wannan kuɗi sai da kika yi da kuɗin 1000 kika ba ni babu ba. In kin ce ma ba za ki ban komai ba kin ga tafiya. Zo. Ka bari to. To wallahi cikin ikon Allah tun daga wannan ranar na yi ban kwana da talauci. Tun daga wannan lokacin. Saboda haka gaskiya kai biyayya shi sa Allah ya ci lamarin.
Allah.